bura kuwa wuya ta ina ta wuya ta yi jabu dan durun kuwa wallahi na ce ni amana kurma dan kutuman bura kuwa kai bura wannan kai yes bura kuwa ko gobe ko yanzu dan durun kuwa wallahi ni mugu ga dafa ga kaki ko gobe dan durun kuwa kai durun wannan kai wallahi ko gobe dan durun kuwa kai wannan kai kai mutumin bura uba wallahi mu na 27 sai salatul fati kai oga wallahi akai mu wajen fulani ko gobe dan duruwa mu ba su kwayan kom dan duruwa Allah ya